ya shige shi ma a nan na rasa ɗana guda ɗaya da yaro guda ɗaya na komo Maiduguri da yaro na guda ɗaya sai ya samu kamar tabin hankali. Shine kenan mun bar su mai gida na din mun bar shi a hanya muka dawo su kawo ne sai mun zo can din wai za mu yanka kai yanzu sai sun tona rami sun sa leda a ciki wai za a yanka ka sai babban su ya fita daki cewa ku bar maman nan sai ku barta ku ɗaɗɗaure ta kawai. Shi ne kenan sai daure hannu na ta baya kirji na gaba da ya kumbura shi ne hannu na din shi ne ya zama wani abu na ce tun da shike ba hannu ba komai kar ku bar ni na ce zuciya na ya firgita ya zama wani abu kamar raina yana so ya fita kuma hawan jini wannan a can ne ya same ni da ulcer na ce ku kashe ni sai bai sun ce ba za a kashe ka ba shakkara ne ina hannunsu. Abin da ya faru a jeji suka ɗibe mu haka sai suka ce mu ɗora aure wannan mijin wancan sai suka faɗi haka sai suka ɗora aure sai suka kai mu cikin sambisa haka da suka kai mu sambisa ɗin kuma ba abinci sai 'ya'yan itatuwa suke kawo mana sai mu samu ci ko ruwa haka babu wata rana akwai ruwa wata rana in sun fitan suna ma babu haka muna zama da muka zauna kuma muna nan sai na samu ciki wannan da na samu kuma haifo ya kai ba asibiti ba komai haka Allah ya taimaka mana da makwabcin gidanmu na haihu kuma da na haihu din ma abincin ma babu rago ma ba a yanka ba in baka tafi karatun ba ma akwai za su dawo su yi maka bulala 10 da safe 10 da yamma kuma za a aje ka a wani daki a kulle ka haka sai ka yi sati ɗaya tukuna ba abinci ba ruwa ko irin jikinka ba lafiya in ka ce ba za ka iya ka tafi ba ma shi ma za a kai ka cikin wancan ɗaki ɗin sai ka yi sati tukunan ma kamin za a barka yadda suka sani wancan ɗaki ɗin so 13 ne na shiga na kalle Huzaifa da yake Allah ya bani Allah ne ya kaddara min kan ya zan yi dole zan yi godiya duka abin da Allah in ya dora mu sai godiya zan yi. Na yi za mu sata hanyar mu fita da yara na ɗin suka kama mu suka kulle mu a wani gida ina ta target da hanyar da zan yi samun mu fita da yara na ɗin babu muna na ake biya hannunsu sun zamar da mu kamar bayi muna yi wa matansu aiki da sun ga ba zan yarda in aure su ɗin ba. In suka kawo mutum da wai su ce ya yi laifi za su yanka kuma kana ji kana gani a gaban ka din in ka yi kaman ka nuna tsoro kaman tausayi haka a ishe ka da bulala na cikin hankali ka rasa me za ka yi. Yarinya na karama ba ta kai aure ba sun ce za su aure ta da ce ba zai yiwu ba ta kai aure ba. Yara na maza kanana sun ce za su kwashe su kai karatunsu da ce ba zai yiwu ba sun rasa yadda za su yi da ni. Kawai rana ɗaya Allah kawai ya zo ya bani basira na samu wani gure na irin katangan na kaya din sai na buɗe hanya na fitar da kanana din ni ma na samu na fita ta Kamarun ma muka fasa muka fita satin mu da ya Kamarun kafafun mu wannan da gani har yara na wannan kafafun nan ya kumbura tuntun. Yan Boko Haram wannan cikin abun da sun kai mini
har in kwanta ƙasa ba ni mantawa, amma na rantse da Allah a lokacin ɗan boko haram ya taho babarbare na ya yage rigar shi, ya yage wando, amma akwai wani ciki ya taho yana canta abu ga leda, yana canta abu ga bola. Yaran anguwa sun taso kaf, ku taso ga shiga wani mahaukaci, ba mahaukaci na ba, ɗan boko haram na. Wallahi tallahi na tashi in yi kallo yaran anguwa gaba ki ganin yaron nan ɗan bare-bari na ana faɗin a kashe a kashe, sai ni ce ku tsaya ku tsaya ku tsaya kar ku kashe. To duka in ni magana suna ji kar ku kashe. Yaron ba a gani ne sai an yi haka, amma bai magana. Ni ce ku tsaya ku sawo suga ku ba shi kunu ya karya, bakin ya bushe. Buɗa baki na ya ce ni ba na sha, ai ba ɗan yunwa nake ba. An ka ce to ke jika, ni ce ba ruwanku, to a ɗaya ba ka ruwa ka sha. Ya ce ba zan sha ba. Ana neman a kashe shi, na yi rantsuwa da Kur'anin Allah ne na hana a kashe shi. Ni ce kowa ya rabu da shi, kowa ya rabu da shi. Ina ka hito? Ya ce cikin gari. Yanzu ina za ka? Ya ce cikin gari. Ina ka hito? Ya ce Wulari. Ya zan kamar mahaukaci. Ni ce in ka tashi ka bi nan. Ya ke hana mu kashe? Ni ce ku bar shi can da niyya tai. Billahi lazi na hana a kashe shi, ɗan boko haram na kuma. Ke ji abin da sun kai mini na basu da Allah. Shari'a mu sai inda Allah.